بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نطبق صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أكراتم من الدروس المهمة لعامة الأمة زامو يسلر النبي صلى الله عليه وسلم آي آه كتشي نعم يقف ويجعل الرجلين على استقامة البدن متم زي كفو سن دي يعني لا يفرج الرجلين بزي ببودا كفو بينسبة. ولا يضم كما بزي هدي كفو فين يجعل على استقامة البدن ها ازيس اير سوني كما يد جيكين يكي النظر دائما يكون الى موضع السجود كلون سكوية وشزي زمائنا كلون ورين سجداني يستحب له ان يصلي الى سترة الى شيء يستر من الناس حتى لا يمر بين يديه إن انزي يصلى. ya zama ya yi zuwa ga abin da yake tare shi daga mutane abin da ake kiransa sutura saboda kar wani shige ta gaba gare shi. abin an ya ta hulfe saraha wa tabi shuruɗar saraha gabanin ya zo sallah yi bayani cewa dama ya aikata duk shuruɗar sallah. idan ya tashi wajen maghabilatar asabar albatorar zai daga hannunsa alhalin ya har haɗe tsakanin yatsunsa shi kuma cikin hannun nasa guda biyu suna fiskantan alƙibla zai ɗaga shi sai kunnuwansa biyu ko kuma wajen kafaɗarsa haɗa min haɗa ne fara yalan su ko kuma da ya sanya su a tsaye duk haka da ya taɓaɗe in yazo a lokacin sai ya ce Allahu akbar. suna ya ba batun kyaftali omuna ala idan ya zo kuma sai ya dauki cikin tafin hannunsa na dama tsakiyar tafin hannunsa na dama sai ya dora shi a kan wato gwiwar ko kamar yadda malam ya kawo wadda haka kiransa qabdu. Yin haka da kama yadda malam yi yana cikin kurakure, ko kuma ya sake hannunsa bai rike ba a kirjinsa shi ma kuskure ne, haka ko kuma in yi tashin ya kai shi can jikin muyansa shi ma kuskure ne, ko kuma saitin zuciyarsa, zai ɗora shi ne a kan kirjinsa ba tare da ya yi wani nan ba. الآن يستحب لهم يقول دعاء الإستفتاء تأولنا اللوك أبوه كان يقول مثلا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أو غير هذا من الأدعي الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك يفيدون ذكري أوك مسورا أبو يصلة أدعائك كذا استفتاحات ولن دمّن سل الله صلى الله عليه وسلم يبود أسلم سدسوف. ثم استعيد يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقرأ الفاتحة. سي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيكم يقرأ فاتحة الحمد لله رب العالمين هرقل شنطة. ويستحب له أن يقرأ ما تيسر من القرآن آية فأكثر سورة. bayan ya yi fatiha to mustahabi ne kuma ya karanta abin da ya sauwaka na ƙur'ani ko da aya ɗaya ne ko aya biyu ko uku ko kuma sura ma daya ɗaya. sa'an nan sai ya kabbara ya tafi ruku'i kuma ruku'i dole ya ko na ya zama da ya wato daidai kansa wato daidai. Kan yake da baya kan ya yi sama yi ƙasa, sa’an nan kuma ya kama gwiwowinsa guda biyu. Shi hannunsa da gwiwon hannu kar ya lankwasa su a miƙe. Yana cikin kurakuren Eh shi ne lankwasa. Hannunsa shi ken sai ka gabayan ya lankwashe. Ko ya sanya kan ya yi ko kuma ya ɗago kan sama. Ko kuma ya sanya tafukansa guda biyu a kan cinyoyinsa. hannunsa a can kan wato gwiwa wani ɗin ƙafarsa. waya wadda mataƙayyar a subhana rabbi azim marfar wahida ujuban wasu tahabar yazid bai mawaɗaga cana abin da ake so shine ya ɗora hannunsa akan gwiwowin ƙafarsa idan ya ɗora su ya daidaita bayansa ya komi to wajibi ne a lokacin ya faɗi zikirin da ya tabbata daga annabi s.a.w wato subhana rabbi azim guda ɗaya. Ko kuma ya faɗi fiye da haka. Na uku na biyu na hudu haka wannan mustahabbi ne amma na farko wajibi ne. Naa, war-wara ke al'am bai na rikor bai al'akidda ma'arrafa ya farfafa ne kun sami Allah wa hulimin hamida. To, a lokacin da kuma zai sami Allah wa hamida shi ne a lokacin da yake tasowa يقول بعد ان هنا, هنا يقول سمع الله لمن خطا لابد بين الركوع وبين الاعتدال مع رفع اليدين يقول سمع الله لمن حمد تو وسو متاني ان سنا ين كسكوري شيني سي كغا سي باين يا يا سي سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحرز كرشي to abin da ake so yadda zai yi shine a lokacin da yake tasowa daga ruku'i kafin ya zo ya tsaya shine zai ce sami Allahu liman hamida na'am sai ya sujada akan gaban sa guda bakwai wal anfu batn al-kaffayn rukbatayn batn goshi da hanci guda ɗaya kenan sai kuma tafin hannayensa guda biyu sai kuma gwiwoyinsa guda biyu sai idon sawunsa Wato wada kuma kanya na da ya, kuma kan yatsunsa na kafofi guda biyu. Yana cikin kurakurai, ya ɗaga kafofinsa haka, ko kuma ya sa su irin yadda aka kwatanta? Ko ɗaya kan ɗaya? Ko wani kan wani? Ko ya, ya sanya wato waɗandun hannunsa, tsintsiyar hannunsa a jikin ƙasa? Ko kuma ya takura a gugu guda kamar yadda aka kwatanta. Yani, yamtad, yamtad, hatta tafi annahu na hau. Ko kuma ya buɗa ya buɗa, sai ka yi zata makonciya ya zai baci. Na, tun mai yau Allahu Akbar wa Yajiris? taso, yana mai tasowa da kabbara ya zauna. Naam, ya in ya tashi zaban kafar dama zai wato doge ta ne zai cake ta ya kafeta ta akan kasa ita kuma ta hagu zai wato zauna a kanta ya kwantar da ita ya zauna a kanta duk zama da ake a cikin sallah irin wannan zaman ake yi sai dai zama na tahiyar ƙarshe to shi kenan ana yin zama da ake kiransa ta warruk wato shi ya zauna a kan kwatolinsa ya fitar da kafantaccen ya kafe wannan yana cikin kurakure ya yi irin wannan zama? ko kuma ya irin wannan zama? kura kurakure ne dukkansu. zai sanya yatsunsa ƙarshen su ya zama a ƙarshen wato gwiwarsa idan ya zo ta wato zai na jijjiga yatsarsa zai yi sallama ne da kansa kawai ba da jikinsa gaba ɗaya bai ce assalamu alaikum wa rahmatullah ya sake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah ta hau yana cikin kurakure ya yi sallaman wato da kafaɗunsa gaba ɗaya ko kuma a ya wato jijjiga hannayensa ko kuma ya buga su ma kan gwiwansa ko ya karkada kansa haka sama da ƙasa ko kuma dama da hagu idan ta hamina asala ya aƙaƙaƙar anamal bitasbe idan ya kammala sallama والله اعلم الله شيني مسني